Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu sake saduwa cikin tasha mai albarka, cikin shirna mai albarka. Suna na Sadiq Sali wanda aka sani da Sadiq waje. Wannan application da na zo maka da shi yana da abubuwan ba da mamaki sosai. So application yana da abubuwa kala-kala na dawo da na backup. Za ka iya da backup application ɗinka, za ka yi backup nambobi da waƙoƙi, anything, kai komai za ka iya backup da wannan application ɗin. So wannan application yana da amfani sosai. So amma na ba inda ana application yayi maka kana son kai amfani da shi, kaka da ke sunan shi ka je Play Store ka je ka download shi. Wannan na sayarwa ne amma riga an yi cracking ɗin shi. So kaka manta da ka danna mana subscribing da samu sababbin bidiyo mu. So bari mu shiga cikin application ɗin kai tsaye. Zan ajiye ma link wannan application ɗin a Telegram mu. Wannan shine application ɗin, ba ga ce sunan shi backup recovery. So da abin da na gaya ma gashi na wannan backup na hoto, wannan backup na application, wannan backup na contact, wannan kuma na dit na scanning, wannan hoto, wannan bidiyo, wannan kuma audio, wannan document, wannan orders files, wannan kuma empty file, wannan kuma contact, wannan clearing irin goge abubuwa haka, wannan file manager, wannan kuma goge apps, wannan kuma sanin bayanan wayanka. Shi sa na ce wannan application ya hada abubuwa da yawa. So wannan application yana da kyau mutum ya downloadin shi gaskiya don wasu abubuwa da kuda abubuwa. Da application da ke son kai backup kawai sai ne ka danna a ciki. Gashi na ya bude, zaka duk wanda kake son zaka yi backup shi kuma zai dawo, ka danna nan zai dawo da sauransu. Nan kenan gashi na backup dan zaka danna sai ka dawo, kuma zaka yi zuwa history ka duba in ya dawo shine. So zaka yi zuwa hoto ka duba wani hoto kake son shi ma zaka ga shi na yana running, to zaka iya shi ma kai backup in shi ma ya dawo. So kuma in nambobin ka kake son wanda suka rasa zaka yi backup kuma ka sa auto backup shi ma zai dawo. Gashi na nan zaka iya kunna shi zai zama auto da sauransu. So kuma so wannan kuma hoto gashi nan yana scanning alamar ne, yana nufin zai dawo da wasu hotuna. So ni ban so ya dawo min da wasu hotuna wani na goge. Wannan kuma bidina ne, so akwai bidina da na goge ɗazu ban so su dawo min da shi. So haka wannan kuma order file da sauransu. Wannan shine takaice wannan application nan. So zan ajiye ma link in shi a Telegram. So sai kai bari ka join Telegram mu don ka ringa samun wasu apps sababbi kuma da sauran abubuwa. Mun gode sosai, sai ma next video insha Allah. Ku manta da Allah ku mana like ku mana share.